gida kana da labarin cibiyar nan ta bada magungunan musulunci ta Waraka Islamic Medicine? Sosai ma kuwa ina da labarin cibiyar ai sun shahara wajen bada magunguna a ƙarƙashin jagorancin Dr. Sa'id Ibrahim. Da duba rashin lafiyar yarinyar nan da aka daɗe ana fama ana zuwa cibiyar Waraka Islamic Medicine ta samu lafiya da yardar Allah. Suna da ingantattun magunguna musamman ɓangaren istima'i, hawan jini, ciwon suga, limoniya, ciwon sanyi kowane iri da maganin basir. Akwai maganin warware sihiri, shafa aljanu, fitar ruwa mai zafi lokacin saduwa. Za ku same su duka a cibiyar Waraka Islamic Medicine. Dr. Sa'id Ibrahim ya samu muku da ingantaccen maganin HIV wanda mutane da yawa sun gwada sun samu lafiya da ikon Allah. A jihar Kano za ku samu cibiyar Waraka Islamic Medicine a kan titin Sabuwar Gandu dab da kwanar gidan mai dan mari. Mafi sauki ku tuntuɓe su a lambobin waya 090 17 29 39 83 ko kuma 070 34 26 77 64. Komai zan fara da kai nake son sumawa. zamani da kakausan tsokaci ko wuta ta tanda ba komai me za ta ci. Dama gidanku zan je sai kuma gashi mun haɗu. Lafiya ko? Lafiya kalau. Dama wani abu nake so in faɗa miki. Lafiya kuwa? Kawai gabana ne nije yana faduwa. Yawa ƙawata dama ina son in faɗa miki. Ni fa na kamu da son wannan gayan kawai dai karin faɗa masa ne ya raina aji na kin gane. Maryam ki tashi Maryam tashi tashi Maryam. Me faru? Tashi mu tafi asibiti. Babu inda zan je ni lafiya ta kalau. Tashi mu je asibiti mana. Na ce miki ba zan je ba. Dole ne? Ba zan iya barin ki tafi gida a haka ba. Na ce miki bana so ki yi tafiyar ki.
Yawwa, ni kan ya Ibrahim wai yaushe ya kai aure ne? Aure? To banda abin nan kani da ko ƴan mata bana kula haka kawo mata magana aure? Amma gaskiya ya kamata domin zama hakan baya da amfani. Allah. To shikenan naji zan yi aure amma ina da wani sharadi. To ina ji faɗi sharadinka. Za ka bar min wannan ummin taka inda kana son yi aure. A wannan sharadi da ai kana ji ai ka ma fi kyau a haka nan. Ya ba aure ai ina ai ka ma fi kyau a haka. Ummi ina. To kai banda abinka yarinya da har yanzu bata ma karɓi soyayya ka ba na me kake wani tare jijiyo wuyo akan ta. Haba Ibrahim fa na so ummi tana so na. Kawai da irin dan jin ajin nan ne nasu na mata fa. Ni na sani amma tun ba za su tana. Assalamu alaikum. Allah ya ce ta mu wani. Abokina lafiya naga ka zo ranka ba ce? Lafiya amma ba kalau ba. Me ya faru? Yau na haɗu da yarinyar da nake matuƙa so a cikin zuciyata. Amma sai dai na yi rashin sa'a. Ita ba ta ra'ayina. Kwata-kwata ba ta so na. To me ya faru? Na mata abin da bai dace ba. Wanda ni ma da kaina sai bayan na aikata hakan ne na gane cewa abin da na mata kwata-kwata bai kamata ba. Na yi ta sauraron taƙi, ta juya za ta tafi. Na jawo mayafinta, tana juya ta zabga min mari a fuskarta. Mari? Kuma ka kyale ta tafi? A'a, Bebel. Ba laifinta bane. Laifin sai kamata ka fara gani. Duk macen take gidan kima, daraja da mutunci, ba za ta so namiji din ka ja mata mayafi a kan titi ba. Ta yi daidai hakan ta masa shine da sa shi kansa ya fi ganin kima ta darajarta. To yanzu ya za ku yi da ni? Ka je ka gyara hanya ka in ka ba ta gyara kawai. Shine amma kai aikata kuskure. Haka za ka ce ko Ibrahim? Kai nisan zamani da kakau. Yau wani abu ya faru ya bani mamaki. To menene kenan wannan abin da ya faru? Kawai muna magana da Maryam ta yanki jiki ta faɗi ta suma. Faɗuwa fa. Ko dai kin mata wani abu ne ummi? A'a umma ba abin da na yi mata. Kawai dai akwai maganar da muka yi da ita. Ita Maryam ɗin? Kai. Ba zai zama a banza ba, akwai dai abin da ya faru. Hanya umma ba iska ce ta buge ta ba? Kai ba wani iska. Akwai dai wani abin da yake faruwa amma gaskiya ba iska bane. Yanzu dai abin da zai faru kawai ki shirya ki gama abin da ki je ki duba ta. To umma. Allah ya kyauta. Maryam. Wai lafiyan ki kuwa? Anti lafiya kalau kawai dai bana jin daɗin jikina ne. To ko dai jin ɗauko miki wannan sauran maganin ki sha. Anti babu abin da yake damuna kawai dai bana jin daɗin jikina ne. Bara shiga bayi. Da kai nisan zamani da kakau san tsokaci ko wuta ta tanda ba komai me za ta ci mai shirya waƙi ya fi madambaci sannu a sannu za a san kyakkyawan lokaci mai so baya bambanta mai rai da mahaukaci kowa in za ya auna hanya sai dai baka ci sabanin ra'ayi Farkon
labarin cibiyar nan ta bada magungunan musulunci ta waraka Islamic Medicine? Sosai ma kuwa ina da labarin cibiyar ai sun shahara wajen bada magunguna a ƙarƙashin jagorancin Dr. Sa'id Ibrahim. Da duba rashin lafiyar yarinyar nan da aka daɗe ana fama ana zuwa cibiyar waraka Islamic Medicine ta samu lafiya da yardar Allah. Suna da ingantattun magunguna musamman bangaren istima'i, hawan jini, ciwon suga, limoniya, ciwon sanyi kowane iri da maganin basir. Akwai maganin warware sihiri, shafa aljanu, fitar ruwa mai zafi lokacin saduwa. Za ku same su duka a cibiyar waraka Islamic Medicine. Dr. Sa'id Ibrahim ya samu muku da ingantaccen maganin HIV wanda mutane da yawa sun gwada sun samu lafiya da ikon Allah. A jihar Kano za ku samu cibiyar waraka Islamic Medicine akan titin Sabuwar Gandu dab da kwanar gidan mai dan mari. Mafi sauki ku tuntube su a lambobin waya 09017293983 ko kuma 07034267764. Komai zan fara da kai nake son somawa. Dariya maka ke. Wallahi dai abin da ya bani. To ai abin da yasa kin san ne ko a America kai ni ba a taba nuna irin wannan abun ba. America ko a wani abun nan ma a ce wannan dai mafarkin ni wallahi ban taba tunanin ma zai yi ba. Amma kin gane ina ma a ce kawai ya zama gaske. Kamar ya zama gaske. Ta ya zai zama gaske? Allah ma ya kiyaye ni ka daina mai irin wannan abun gaske. To tsaya ki da fasarar mafarki. Mutum ya mafarki ana ruwan sama yana gudu a ciki. Wannan arziki ne. Mutum ya mafarki yana gudu akan doki ya shallake makiyansa. In mutum ya mafarki saurayi ya Bashir wannan lissafin kai tashi karkar sai ya dace tashi. Auren da ku ba gaskiya. Ka daina mu irin wannan abu da to nagode kaji nagode. Ban yi mamakin ganin ka a kofar gidanmu ba, domin na san dama dole ka nema inda nake. Wato kina nufin da cewa kin san da zuwa na kenan? Tun jiya zuciyata take jiran zuwanka domin ta sanar da kai wani abu. Ai har kin sa na ga domin jin abin da zuciyarki take so sanar da ni, saboda haka ina sauraron ki. Ba komai bane sai abin da ka sani. Ina nufin ba na son ka. Ba haka da ka daɗe kana jira ka ji daga baki na ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi please, kada ki min haka ummi. Kada ki ma haka, zuciyata ta kasance mai rauni ce. Kika ma haka zan iya fada cikin wani hali. Ashe da man kai ragon namiji ne? Ummi. Dan Allah kina mai irin wannan ai sai ki sa in sumi. Tuntuni zuciyata ta amince da kai. To amma me yasa baki sanar ba kika binna ta faman wahala? Na yi hakan ne saboda karkare na ajina. Domin da na faɗa maka tun san da kace kana so na, da kan raina ne. Na gode sosai ummi, ina matukar son ki. Kai? Ƙara biyo ni kai? Dan Allah ki haƙuri ki saurare ni. In saurare ka kaman yaya? Na dawo ne domin na baki haƙuri akan abin da na miki. Ni da kaina da na zauna sai na ga bai dace ba abin da ne saboda ba daidai bane. Haka zalika abokaina ma sun gaya min cewa abin da ne ban kyauta ba. Lalle ya kamata na zo na baki haƙuri. Shine yanzu dan Allah ki haƙuri ki yafe mu. Ba damuwa, Allah ya yafe mu. Sai an jima. Da Allah baki ji ba, minti ɗaya. Malam kai haƙuri, ina cikin rashin jin daɗi. Ba zan iya baka lokaci na ba. Na sani amma ni dan Allah hakan ma ki tsaki saurayin dan girman Allah. Wa malam me yasa kafiya na ci ne? Saboda ina son ki. Dan Allah ki haƙuri ki bani lokacin ki. Wallahi ina son ki. Shikenan, ka jira ni ina zuwa.
duk nisan zamani da kakkausan tsokaci ko Maryam lafiya na ga kin fita da madoki? Ba komai anti. To Maryam ko dai kin haukace ne? Anti lafiya ta kalau. Kinga, bari ma an je gidan su ummi. a san kyakkyawan lokaci mai so baya bambance mai rai da mahaukaci kowa in za ya auna hanya sai dai baka ci sabanin ra'ayi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu Umar. Sannu Maryam. Umar na wuni. Ina gajiya. Ya galau. Ya gida. Lafiya galau. Ya ancin naki. Tana nan lafiya galau. Akwai labari ke yau mutum ya zo har gidan mu. Na sanar da shi kuma su ma ni ma ra'ayin su ina son shi. Shi ma sunan shi lafiya ko hawata. Babu komai. Na ga yanayin ki ya sauya. Ba komai ci gaba da maganin ki. Ki kawata. Gayin mun fara. Musamman da muka tsaya da nuna shi. Na ji muryar shi tana ratsa cikin kowane. Kinga, bari in tashi in tafi. Anti ta aike ni fita gana da. Ok, to shikenan mun zai ɗan ataki. Sabanin ra'ayi, sabanin ra'ayi, sabanin ra'ayi, sabani. Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi. Komai zan fara da kai nake son somawa. Abada babban sarki, kai nake kuma godewa. Mai gida, kana da labarin cibiyar nan ta bada magungunan musulunci ta waraka Islamic Medicine? Sosai ma kuwa ina da labarin cibiyar ai sun shahara wajen bada magunguna a ƙarƙashin jagorancin Dr. Sa'id Ibrahim. Da duba rashin lafiyar yarinyar nan da aka daɗe ana fama ana zuwa cibiyar waraka Islamic Medicine ta samu lafiya da yardar Allah. Suna da ingantattun magunguna musamman ɓangaren istima'i, hawan jini, ciwon suga, limoniya, ciwon sanyi kowane iri da maganin basir. Akwai maganin warware sihiri, shafa aljanu, fitar ruwa mai zafi lokacin saduwa, za ku same su duka a cibiyar waraka Islamic Medicine. Dr. Sa'id Ibrahim ya samu muku da ingantaccen maganin HIV wanda mutane da yawa sun gwada sun samu lafiya da ikon Allah. A jihar Kano za ku samu cibiyar waraka Islamic Medicine a kan titin Sabuwar Gandu dab da kwanar gidan mai ɗan mari. Mafi sauƙi ku tuntuɓe su a lambobin waya 090 17 29 39 83 ko kuma 070 34 26 77 64. Komai zan